kuna nan kuna zaune duk gaba ɗaya wandunan ku sai fasa su kuke saboda tsabar zaman banza, ruwawukan ku sai fasa wando suke yi. To zan ba ku labarin gwagwarmaya irin wahalar da na sha wajen neman arziki. Na sai da wiwi, na sai da ganye, kamfanin giya, dakon giyan nan a kaina. Da Allah ki yi haƙuri, wa'annan 'ya'yanki ne, ki riƙe su amana. Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye. Filaye na guda biyu na can wajen hayar riga su na tuna sayar. Amma gaskiya baba ka cuce mu. Ya za a yi filayen da muka sa rai idan ka mutu za mu dandali arziki mu ci gado za ka je ka auro wannan rushe shi. Ka bari ba wani abu bane dan an ga baban mu bata gidan. To ai ga kaninta duk abin da za a yi zai tsaya mana. Ba dai filayen da kuka hada kuka sa da kai da ta ka sayar ka auro wannan fucekiyar matar ba. Ƙarai kuwa. To ba zai yiwu ba. Dole sai ta bar gidan nan. To kaga ko kai ba zan yi da kai ba. Bari kira ka lahi wannan zangon. Adamu kana ina? Zo kai min maganin wannan ja'irin ka dandake min shi zo. Ya zo ina daidai da shi. Ai ni ma na girma. Zaka ga rashin kunya za ka ga rashin mutunci. A nan koko kawa za ku ko kwana za ku yi ba zan raba ku wallahi. Sai ya tumurmutse kaya. Ka lahi wannan zangon.